Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. To wannan shirin zamu bayani ne akan wannan application wato iPhone. Wannan application idan ka je a Play Store wajen ɗauko shi zaka rubuta iPhone, za su zo kala-kala. To ka dibi wanda nake amfani da shi shine anan zaka zaɓi kalar shi sai ka shiga a cikinsa kamar haka. Kamar yadda kuke gani idan na shiga a cikinsa wannan fuskar ita ce zai fara nuna min, sai na zo a nan sama inda suka rubuta stick ga zan taɓa kamar haka. Kamar idan ya zo min haka zan zaɓi ɗaya da guda biyun nan. To misali ni zan zaɓi wannan. A nan kuma idan ka ɗebe shi za ka ga wancan zai dawo a sama, idan ka kunna shi zai dawo a ƙasa. To ni misali haka nake son shi, zan taɓa a nan. Kun ga nan take wayata ta dawo tamkar iPhone. Idan na jawo a nan kun ga ya zo tamkar iPhone. Gashi nan dai kala-kala dai. Sai maganar akan wannan abin, sai a nan idan ka shiga kamar haka idan ka kunna shi kun ga wannan na iPhone ya zo a nan, za ka iya amfani da shi. Sai kuma a nan ƙasa idan ka zo kaga a nan za ka iya saka za ka iya kulle dukan application da suke a wayarka. To ni misali bana bukata zan yi back. Sai kuma a nan wajen canza hoto, a nan za ka iya zaɓa hoton da kuke so daga cikinsu kamar yadda kuke gani. Wasu hotuna ne kala-kala sai ka zaɓi wanda kake so daga cikinsu. To misali ni wannan ne na zaɓa, wannan da yake akan wayata shine na sa. Kun ga na tashi sai yi back, ya hau akan wayata. Sai kuma a nan wato wannan gurin idan ka saka wannan wato wannan code za ka saka wanda kake so zai zo ma tamkar code kin iPhone. To ni misali zan sa 55 25 25. Kuma yadda kuke gani sai in dawo a nan da suka sa don sai in taɓa shi kamar haka, sai in yi back a baya kamar haka. To idan na zo a nan shi kuma wato a nan sai kun gani wurin canzawa ne idan kai ne canzawa shine a nan. Sai kuma akan wannan shi kuma wannan idan kana bukata ba za ka saka wannan abin da kuke gani a nan sama, za ka iya saka su wato ba za ka gan su ba, amma idan ka ja wayarka za ka ga tayo baya. Kamar idan ka ja a sama haka za ka ga suna yin baya. To shine ana idan kai niyya za ka iya sa shi hagu, idan kai niyya a nan dama. To na san ba kowa ne zai gane ba abin da nake nufi da waɗannan. To wannan shine ƙarshen wannan shirin, sai mun sake saduwa da ku a wani shirin na gaba. Mun gode.